لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله والله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل
أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف
ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين فإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله غفورا رحيما وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن تَرِثُوا النساء كرها
ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barkamu da sake haduwa a wannan masallacin mai albarka masallacin Juma'a na Professor A. Gondu inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan yau talata 25 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina muna nan cikin suratul Sajda karatunmu na ƙarshe mun tsaya aya ta 17 yanzu ka karanto daga aya ta 16 ta tajafa junubuhum alil wadaji'i أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون kullum muka tsaya karatu muna cikin bayani game da wayannan ayoyin guda biyu wayanda muka ce suna magana ne game da falal qiyamul layli cewa Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji
sasannin su suna nisanta wurin kwana, suna nisanta shimfiɗa, mi suke yad'una rabbahum, suna ambaton, suna kiran ubangijin su, watan suna sallah, suna addu'a khaufan, suna jin tsoron abinda aga Allah, abinda inda Allah na azaba, na wutar jahannama, wa tam'an, suna masu kwaɗayi ga abinda inda Allah na aljanna na rahama tai, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna cewa daga abinda muka azurta su. Sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, tunda suke qiyamul layli, wanda da daddare ake yi, aboye ake yi, to ita ma rai bata san abinda muka boye mata ba, mai sanyaya ido, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abinda suka kasance suna aikatawa. Muka ce game da wannan aya Imam al-Bukhari yayi babi, yace qawluhu ta'ala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, wannan aya musamman Imam al-Bukhari yayi mata babi. Yace haddathana Ali ibn Abdullah qala haddathana Sufyan an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qala qala Allah ta'ala, wannan wani irin hadisi kenan Qudusi ko, yace Allah yace adattu li ibadis salihina, ibadiyas salihina, nayi tanadi ga bayina managarta, ma la aynun ra'at, abinda ido bata taba gani ba, wala uzunun sami'at, kuma kunne bata taba jin shi ba, wala khatara ala qalbi bashar, kuma bai taba darsuwa a zuciyar wani mutum ba, na abubuwa masu kyau na aljanna, wanda mutum bai taba jin labarin su ba, mutum bai taba ganin su ba, mutum a tunane da yayi da zuciya take yi bata taba kawo mai irin shi ba. Wannan duk sakamako na masu qiyamul layli. Qiyamul layli babban ibada ce, yana cikin ibadar da ƴan kaɗan cikin mutane ke yin ta, cikin falalar qiyamul layli shine ana yin ta ne lokacin da mutane suke rafkane, lokacin da kowa yake bacci bai san inda kanshi yake ba, kai ka tashi wannan lokacin ka dinga ganawa da ubangijinka. Ibadar da mafi yawan mutane suna rafkane kai kake yin ta, tana da falala sosai. Kamar yadda zamu ji game da wannan hadisin da Imamu Ahmad ya ruwaito. Imamu Ahmad ya ce haddathana Rawu wa Affan qala haddathana Ahmad ibn Salama qala akhbarana Ata' ibn Sa'ib an Murrata al-Hamdani an ibn Mas'ud radiyallahu anhu an nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala, annabi sallallahu alayhi wa sallam yace ajiba rabbuna min rajulaini, ubangijinmu yayi mamaki mutum biyu sun burge shi, yayi mamaki daga mutum biyu sun burge ubangijinmu. Wadan mi iri ne? Na farko rajulin sara min wita'ihi, wani mutum da ya tashi da bisa shimfiɗa tai, wali hafihi daga abin mayafi nai, min baini hibbihi wa ahlihi, tsakanin masoya ne da iyali ne, wato yabban mata tai, yabban iyali ne, ya tashi da shimfiɗa tai, ya cire mayafi nai, ila salatihi, ya tashi zuwa ga sallah tai, sallar dare, rabbatan fi ma indi, yana kwaɗan abinda inda nike na rahama na lada na aljanna, wa shafaqatan mimma inde, yana jin tsoron abinda a inda nike na azaba. Ni Allah ya ce nan yad'una rabbahum khawfan wa tam'an, shine Allah tabaraka wa ta'ala yake Abdullahi ibn Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bamu labari, sai ya ce ragbatan fi ma indi, Allah ya ce yana kwaɗan abinda inda nike, wa rahbatan wa shafaqatan mimma inde, sai yana jin tsoron abinda inda nike. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah a mabuwayi madaukaki ya ce lil mala'ikati, ya ce tayyib wa rajulin, da mutum na biyu gaza fi sabilillahi, wanda ya fita yaki fi sabilillahi ta'ala, fanhazamu, sai mutane suka wace mai, wacan ya je yaki na cikin musulmi ana kawarawa da kafirai, sai ƴan uwa ne musulmi suka watsi aka barshi shi kadai, fa alima ma alaihi min alfirari, ya san irin zunubin da zai samu idan ya tsere, idan ya tsere tunda shi kadai ne ya san irin zunubin da zai samu, wa ma lahu, zai same shi, wa ma lahu min arruju'i, ya san irin ladan da zai samu idan ya dawo ya fuskanci abokan gaba, faraja'a, sai ya dawo, hatta uriqa damuhu, har aka zubar da jinin shi, ragbatan fi ma indi, yana kwaɗan abinda inda nike, wa shafaqatan mimma indi, yana jin tsoron abinda inda nike na azaba. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah madaukaki mabawayi ya ce lil mala'ikati, ga mala'ikunai ya ce unzuru ila abdi, ku ji bawana, raja'a ragbatan fi ma indi, ya dawo yana kwaɗan abinda inda nike,
ورهبةً مما عندي ina jin tsoron abin da inda nake na azaba hatta uri kadamu har aka zubar da jinin shi wani ya nuna mana falal qiyamul layl jiyar da annabi ya hada wanda yake barin shimfida tai da mayafi ne da mata tai da iyali ne ta shakabba ta sallah da wanda yake zuwa wajen yaki makiya an uwa ne wanda suke yaki tare da shi sun wace sun bashi shi kadai yaji tsoron ya cere domin abinda inda Allah na azaba yaji kwadan abinda inda Allah na rahama yayi cikin su haka zub da jini ne a kashe shi kage ladar qiyamul layl wa'annan gumtun guda biyu annabi sun sai ce Allah yayi mamaki su wato sun burge Allah yana ji da su kuma Allah zai musu sakayya mai kyau don haka qiyamul layl ba karamin aiki bane kamar da jihadi yake ba karamin aiki ba qiyamul layl ba karamin aiki bane cikin abin da ke nuna falal qiyamul layl akwai hadisin mu'adh ibn jabal da Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin Mu'adh ibn Jabal yake cewa kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin tafiya wannan a yakin Tabuk ne wannan hadisi na cikin sunan Tirmidhi ne yace na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin tafiya an dawo Tabuk fa asbahtu yawman qariban minhu wata rana tunda tafiya ake tara ne kutai ne ku da yawa a wani yini kawai sai na kasance ga annabi sallallahu alaihi wasallam ina kusa da shi wa nahnu nasiru muna tafiya fa qultu sai nace ma ya nabiyallahi akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna nace ya annabin Allah ka bani labarin wani aiki da inni zai sa ni aljanna wa yubaiduni minan nari aikin da zai nisantar da ni daga wuta qala sai annabi ya ce laqad sa'alta an abimin lalle ka tambaye babban abu abin da zai saka aljanna ya nisantar da kai daga wuta amma wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alaihi aiki ne mai sauki ga wanda Allah ya sauke shi gare shi ga abin da zaka yi ta abudullah la tushrika bi shay'an ka bauta ma Allah kada ka hada shi da komai wurin bauta wa tuqimus salata ka tsayi da sallah wa tu'tiz zakata ka bada zakka wa tasumu ramadana kai azumin ramadana wa taqujjal baita kai hajjin dakin Allah thumma qala sanasi annabi yace mai ala adulluka ala abwabil khairi in nuna maka kofofin alkhairi mana as-sawmu junna azumi garkuwa ne yana yi maka garkuwa da garshi lafiyoyi da yawa mutumin da yake azumi na nafila yake azumi alamis da attending cututtuka da yawa ba za su same shi ba cikin su akwai da kid diabetes da kama shi da wasu cututtuka irin su saboda yana kokarin ragewa yana kokarin yin azumi yana kokarin rage kitse yana kokarin rage kiba sai annabi ya ce wasaraqatu tutfi'ul khati'ata kuma sadaka tana kashe laifin da mutum ke yi a wata riwaya kamar tutfi'ul ma'un nara kamar yadda ruwa suke kashe wuta sai annabi ya ce wasalatu rajuli fi jawfil layli da sallar da mutum ke yi a tsakiyar dare sallar dare tana karkare zunubai in kai saba ma Allah da rana kai yi abubuwan da basu dace ba in ka tashi kai yi sallah da dare sai ya dinga kakkabe wannan abin thumma qara'a sanna annabi ya karanta tatajafa junubuhum anil madaji ya karanta wannan ayat da muke tafsiri cewa sasannin jikinsu suna nisanta wajen kwana hatta balaga jaza'an bima ya'malun har ya kai karshen aya ta biyu jaza'an bima ya'maluna sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa don haka qiyamul layl dadi yake da shi ga wanda suka saba amma wanda bai saba ba satin guda na farko zai ji wahala tai zai ji duk duniya ya fi komai wahala ya tashi bacci ya tashi nin shi ake cewa wanda yake so ya koya ya fara da ko minti 30 minti 20 kaka ce zaka fara da awa biyu awa uku in kai yau ko ba zaka saki yi ba ka san wahalar da kai jiya amma ka fara da raka uku ta samu in raka biyar ta samu haka kana karawa har ko nawa ta samu ko raka uku ka dinga yi kullun kai qiyamul layl kullun ko da ka raka uku ka dawoma kullun kana raka uku yan kawo ma Allah littafin wa'inda suka yi sallar dare wannan yinin kana wannan dare kana ciki annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya karanta aya 10 cikin qiyamul layl ba za a rubuta shi kan rubkanannu ba kai da ka tashi qiyamul layl aya 10 da ka karanta da mi aya 10 ko shafa'i da wuti ka karanta sabbi ismi rabbika ala aya 19 ce ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna ka karanta qul huwallahu da falaqi da nas kaga an wuce aya 10 wanda ya karanta aya 10 ba a sashi cikin rubkanannu wanda ya karanta aya 100 za a sashi minal qanitina aya 100 da ka karanta amma ka karanta wannan zati an gama shikenan aya 80 aya 80 da wani abu da ka suka ruhe da sabbi da sauran shikenan ka wuce aya 100 ka wuce aya 100 da wani abu don haka abu ne mai sauki amma ganin za a saka cikin alqani tuna wace in za a kawo ma Allah wa'annan su suka yi bauta su ne masu bauta ga ubangijin su masu da'a ga ubangijin su masu komawa sai a kawo ka zamin alqani tuna wanda ya karanta aya 1000
za sa shi minal muqamqarina wanda suka samu manya-manyan lada kamar dutsen Uhud. Don haka bai kamata mutun ya bai ta wuce shi ba ko aya 10 ne ko shafa'i da wutuwi ne. Sabbi isma rabbika la ala kul ya ayyuhal kafiruna kul huwa Allahu falaqi nasi. Ka tashi karshen dare ya kasance ka bari sai ana kusa in kana ganin cewa bacci sai ka tashi saura minti 30 ai kiran sallar asuba daidai lokacin da cikin lokacin da Allah yake saukowa ne zuwa saman duniya. Yace ina masu addu'a in karba musu, ina masu bukata in biya musu, ina masu kira na in ansa musu. Daidai wannan lokacin ka tashi kana gama sallar ka, kana ta addu'a, kana istighfari, sai a tashi sai ai sallar asuba. Kaga cikin minti 30 kana iya wannan, minti 30 in ka sa alarm ɗinka kafin ayi sallar asuba a kan alfijir minti 30 zaka iya tashi wannan lokacin, ka karanta azkar in tashi, kayi alwala, kayi sallah raka'a 3, sannan ka tsaya ka dinga ambaton Allah, ka tsaya ka dinga istighfari kafin alfijir yake. To Allah ya ce kanu qalilan minal layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Ka shiga cikin masu qiyamul layli kuma ka shiga cikin masu istighfari lokacin sahar. Cika abin da ke taimakawa qiyamul layli rashin tsayawa bata lokaci bayan isha'i da kallakalle da surutu. Na shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiyamaci hadisi ingantacce, ya kiyamaci ayi bacci tsakanin bayan magariba. Saboda me? Saboda zai sa an kai bacci garin baka samu isha'i ba. Sannan ya kiyamaci ayi hira bayan isha'i, domin bayan isha'i in ka tsaya hira shi zai hana maka ka samu tashi qiyamul layli, ko kila ma ka samu ya hana maka tashi sallar asuba. Don haka wanda bai gwada ba ya gwada qiyamul layli, ya gwada raka'a 3, ba na ce ka dinga yin raka'a 3 ɗaya ka tsaya nan ba, a'a, cewa ne aqallu shay ko da shi ce zai samu, kafi wanda bai yi ba. In kana raka'a 3 kafi wanda bai yi ba, daga nan kuma in ka samu raka'a 5 ka ƙara, in ka samu raka'a 7 ka ƙara, in ka samu raka'a 9 ka ƙara, in ka samu raka'a 11, su wannan babu abin da ya fi su. Wanda ke haka sai Allah ya ce falata alamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, rayuwa ba ta sa abin da aka ɓoye mata ba na abin da ke sanyaya idanu, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon abin da suka kasance suna yi na qiyamul layli. Allah ya bamu ikon tashi kuma ya karɓa muna. Sai Allah ya ce afa man kana لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. Allah ya ce afaman kana mu'minan kaman kana fasikan, yanzu wanda an mumini ana haɗa shi da wanda an fasiki ana nufin kafiri. Don shi aka ce mumini saboda zai yiwu a samu mumini yana aikin fasikanci. Don haka fasikanci ya kasu kashi biyu. Akwai kashi na farko shine kafiri, kamar wannan ayar afaman kana mu'minan kaman kana fasikan, sai ta raba su. Akwai lokacin da ake samun fasikanci wanda yake saɓon Allah ne, shine wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Sannan shine Allah ya ce bisa ismul fusuqu, sai ya ce ba'dal iman. Allah ya tabbatar da an yi imani amma kada a yi ismul fusuq. Don haka ismul fusuq yana iya yiwuwa aikin fasikanci yana iya yiwuwa ya auku ga wanda yake mumini ne. Don haka sai Allah ya ce afaman kana mu'minan, yanzu ana haɗa wanda an mumini kaman kana fasikan, kaman wanda an fasiki. La yastawuna, ba su zama daidai. Musulmi da kafiri ba su zama daidai ko? Afa naj'alul muslimina kal mujrimina. Allah ya ce malakum kaifa tahkumuna, yanzu muna sanya musulmi kaman mujrimai, kaman kafirai. Malakum, mike damun ku ne? Kaifa tahkumuna, ya kuke irin wannan ɗanyen hukunci ku ce da musulmi da wanda ba musulmi duk ɗaya ne ba yayi ko? Am naj'al alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar. Allah ya ce muna sanya wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai kamar waɗanda suke masu ɓanna bayan ƙasa, ko muna sanya masu taƙawa kamar fajirai? Ansa shi ne ba su zama dai ko? Am hasibal ladhina yashri'una sayyi'ati am naj'aluhum kal ladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Tayar da wannan hukunci bai taɓa yiwuwa a haɗa mumini da kafiri, ga komai kakka haɗa su ba su daidai.
in cikin zuciyarka ka samu kafisun wani mumini akan wani kafiri yi cuta ka ta baci amma ana wa mumini adil ana wa kafiri adilci ana mai mu'amala ta kwarai idan aka yi wani sabani tsakanin mumini da kafiri ya zan kafiri adda gaskiya to sai a ba kafirin gaskiya tai baza a ce tunda wannan an mumini a bashi gaskiya ba an yi haka lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam an yi haka lokacin sahabbai duka sai kasance da musulmi da wanda ba musulmi ba suna jayayya akwai lokacin da wani musulmi ya dauki wasu kaya na yaki sai aka ce ya kai mu wani bayahudi ajiya aka neme su aka rasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu za a bi gida a yi sace a gani bayahudi ne ya zo ya ce wallahi musulmin ne ya kawo mi ajiya musulmi ya ce sam shi bai san da kayan ba haka aka yi ba abu ya zama rigima aka ce to ma annabi sallallahu alaihi wasallam musulmi suka ce mai idan akwai jayayya tsakaninmu da mutanen nan Madina idan aka yadda aka ce musulmin nan ne to za a ce musulmi ka sata kaga ta baci har annabi zai karkata wannan Allah ya saukar da wajen ayoyi 10 suna wanki kafirin nan cikin Allah ya ce ha antum ha ulai jajaltum anhum fil hayatid dunya wa man yujadilu Allah anhum yawmal qiyama kun yi jayayya kun kare naku a nan duniya an je lahira wa zai kare shi kaga wajen adalci ko a wajen adalci an yadda awa kowa adalci wanda yayi breaking traffic light an 2500 ne 2500 ne wannan 2500 ne wannan babu wannan musulmi ne wannan kafiri ne wanda ya lafi kaza ai mai kaza ai mai kaza kuma wajen mu'amala ai da kai mu'amala da wannan kai mu'amala da wannan amma so cikin zuciya yake ba wuce na cewa dariya ba so ba an yadda ka kama kowa fuska kai mu'amala da shi amma so cikin zuciya yake da radda ka ji cewa cikin zuciyarka ka fi son wanda ba musulmi ba da musulmi to ka shiga uku to taka ta kare to baka yi daidai ba to ka sa a duk wannan ayoyin afa man kana mu'minan kaman kana fasika domin me domin mumini dan aljanna ne fasiki kuma kafiri dan wuta ne zuwa ka Allah ya ce la yastawun me Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul jannati ashabul jannati humul faizuna ashabul jannati humul faizuna Allah ya ce ba za a hada yan wuta ba da yan aljanna su ne masu samun babbar rabo duk da yake ba a tabbatar aljanna ga wani bi ainihi ba a cewa wani ya rasu a ce yanzu yana aljanna wannan baya halatta ba a tabbatar da aljanna ga wani mutum bi ainihi sai Allah ya ce ga bambancin sunan sai ya ce amma alladhina amanu amma wa'anda suka yi imani wa aminu salihati suka yi aiki na kwarai wa'annan ayoyin suna ƙara raddi ga murji'a da ke fidda ayyuka daga imani inda murji'a imani kawai cikin zuciya abinda kace na imani kawai in kai shi kenan ba sai kai aiki ba to cikin qur'ani kuma suna zuwa tare amma alladhina amanu wa amilu salihati amma wanda suka yi imani da aikin kwarai murji'a na wannan gefe suna fidda ayyuka daga cikin imani su kuma khawari suna wannan gefe su kuma suna capitalizing ga ayyuka fiye da yadda nasoshi suka basu muhimmanci wata ahlu sunna ko da yoshi tsakiya suke misali murji'a su abinda suke cewa kawai imanin ka cikin zuciya ne in ai ba kai imani cikin zuciya ta ko baka yi aikin komai babu damuwa me dalilin su akwai wanda ya musu lunta ya shiga jihadi aka kashe shi ya shiga aljanna bai taba sallah ba ya sai mu ce amma yayi jihadin ai ko wanda ya musulunta lokacin sallah ne abai ba amma jihadi aiki ne ai ba aikin zuciya bane kaga wannan kenan sannan akwai su kuma khawarij su kuma suna ba aiki fiye da yadda nasoshi suka bashi su inda khawarij duk wanda ya sata ya kafirta duk wanda ya yi zina ya kafirta duk wanda ya ƙarya ya kafirta lokacin shi kuma aikin shi ne in ka yi shi kamar imani yake da ka saba ta aiki ka kafirta su kuma wanda suma sun yi kuskure domin an samu mutanen da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mabulala kuma bayan ya yi musu bulala ta haddi ko ya yi musu jefe su bayan ya jefe algamidiya bayan ya jefe ma'iz ya ce da za a raba tuban gamidiya ga duk mutanen ƙasa da ya ishe su kaga ya nuna cewa ga ta an kama ta da laifi ai mata haddi amma kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da imanin ta yana isa dukkanin mutanen Madina don haka su ahlus sunna ko da shi tsaka suke suna cewa ayyuka suna cikin imani amma kuma barin ayyukan nan bai sa a kafirta wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasaqa tayyib Allah ya sa mu fahimta
Doka amman ladhina amanu wa amilu salihati amma wanda suka yi imani suka ayyukan kwarai falahum jannatul ma'wa suna da aljanna makuma aljanna za su koma suna aljanna ne jannatul ma'wa akwai jannatul na'im akwai jannatul ma'wa akwai jannatul khuldi akwai jannatul firdaus ita ce babbar gaba daya jannatul firdaus ita ce babbar gaba daya don haka jannatul ma'wa suna da aljanna ta makoma ita ce jannatul ma'wa nuzulan za a yi musu tanadin abin saukar baki na abinci kamar cewa da annabi sai mangara ilal masjidi awraha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama ghada awraha duk wanda ya tafi masallaci da safe ko ya tafi bayan rana ta karkata Allah zai yi mai tanadin abinci zai yi mai tanadin abincin bako cikin aljanna duk lokacin da ya samu koko yayi ko yayi marice don haka shi ma nan falahum jannatul ma'wa nuzulan za a yi musu tanadin abincin baki cewa nuzulan wannan babbar karamawa ce ita aljanna sun riga sun same ta amma nuzulan za a yi musu tanadin abincin baki wannan za a karama su bako me yake mai karama shi yake ko mumini ma annabi ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuqim dhaifahu to kai ma mutum bale Allah ya ce zai tanadin abincin baki ka san karamawa ne watan ciki akwai boyi da cewa za a karama su bima kanu ya'maluna saboda abin da suka kasance suna aikatawa ga kaga aiki yana cikin imani saboda abin da suka kasance suna aikatawa sai Allah ce wa amman ladina fasaku bakan ta shuku amman ladina fasaku fa ma'wahum kullama arudu an yakhruju minha أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ayyam sai Allah ya ce wa amman ladina fasaku su kuma da suka yi fasikanci irin na kafirci fa ma'awahumun nar su makomarsu ita ce wuta kullama aradu an yakhruju minha duk lokacin da suka yi anniyar fita suka zo su fita daga ciki saboda kuna wa idu fiha sai a mai da su cike wa qila sai a ce musu zuqu azaban nar kudandani azaban wuta alladhi kuntum bihi tukadhibun wadda kuka kasance kuna karyatawa a duniya an ce muku akwai wuta akwai aljanna za a tadda ku akwai hisabi sai ku dinga karyatawa saboda wannan karyatawa da kuke yanzu kudandani azaban wuta saboda abin da kuka kasance kuna karyatawa Allah ya tsare mu sai Allah ya ce musu wala nuziqannahum min al'adhabil adna lalle za mu dandana musu daga azaba ta nan duniya kaga nan da Allah ya ce fadhukul adha fadhu wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun qala fudayl ibn iyad qala al fudayl ibn iyad fudayl ibn iyad ya ce wallahi innal aydi lamuthaqa za a daure musu hannayen su wa innal arjula lam qayyada za a sa musu dabaibiya a kafafun su wa innal lahaba yarfa'uhum wuta tana ciwo su daga ƙasa wal mala'ikatu taqma'uhum mala'iku suna bugun su daga sama cewa su koma Allah ya tsare mu na shi wa man zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz duk wanda aka tsarsuwa daga wuta ya shiga aljanna shine babban rabo bahaushe an ce mai barka sai ya ce Allah ya kai mu fagen barka watan fagen barka sai ka tsallake sira'i in ka tsallake sira'i shikenan ka wuce wuta domin sira'i yana wutar jahannama tana ƙasa ne wuta na ƙasan siradi aljanna na can gefe don haka zaka bi ta wuta don shi Allah ya ce wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma najjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jifiya watan kowa sai ya tsallake wuta wuta tana ƙasa siradi yana samanta in ka tsallake siradi sannan ka kai aljanna don shi an ce mahausa barka ce Allah ya kai mu fagen barka fagen barka shine in ka tsallake sirabi ka diba ka ga babu ka babu ta kare da ita to dan kai tai baka barka ka wuce duk wata matsala babu ka babu matsala har abada Allah ya kai mu can Allah ka samu aljanna Allah ka tsare mu daga wutar jahannama wallahi komai komai ka rasa in dai baka shiga wuta ba ka riga ka samu babban rabu amma in mutun aka dandana mai wuta shikenan Allah ka sa ba mu cikin naman wuta ya Allah ayi
sai ka ji magana Fudail bin Iyad cewa ga wuta tana cin su ta ƙasa mala'iku na bugun su ta sama hannuwan su an daure kafafun su an sa musu da baibiya sai Allah ya ce kafin nan ma wala nuziqannahum min al'adabil adna zamu danda musu nan dana musu azaba ta kusa kusa nan duniya dunal azabil akbar kafin babba azaba wannan azabil adna an yi tafsira shi da abubuwa na abubuwan da ke samun su afala ya rauna an afala ya rauna annahum yuftanuna fi kulli amin maratan aw maratayni irin wa'annan musibun da ke ta samun su da irin wasu abubuwa da Allah ke jarraba su domin dai ana son su dawo ne don shi Allah ya ce wala nuziqannahum min al'adabil adna zamu dandana musu azaba ta nan kusa kusa dunal azabil akbari sabanin koma bayan azaba babba ta wutar jahannama saboda me la'allahum yarji'una ko da za su dawo je da Allah ke son kafirai su dawo Allah ke murna da farin ciki da dawowar kafirai cewa domin su dawo wasu malamai sun fassara wala riziqannahum min al'adabil adna zamu dandana musu azaba ta nan kusa kusa da azabar yaqin badal ana son yaqin badar za a dandana musu azaba in suka jiya kafin azabar wutar jahannama la'allahum yarji'un kuma haka aka yi da aka yi yaqin badar suka dandani don haka wannan ta kasance wajen aya ta 6 da ta wuce mu wanda take magana game da yaqin badar zai zo sai ya kasance cewa da suka dandani azaba ya kasance da suka dandani wasu su da yawa sun musulunta mutane da yawa suka yi yaqin badar daga baya kuma sun musulunta kuma suka kyautata musuluncin su ko da yaushe Allah a duniya idan yawa kafirai tahdidi na azaba zan azabtar da ku zan kone ku zan yi muku kaza sai ce ku dawo zan yafe muku abinda yake so shine me su dawo ni Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم je da Allah ya faɗi kafirci mafi girma la kad kafara allazina qalu inna allaha thalith thalatha haqiqa wallahi wa inna suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta la kad kafara allazina qalu inna allaha thalith thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid ai babu wani abin bauta sai abin bauta daya wa in lam yantahu amma yaquluna idan ba su hanu daga abin nan da suke faɗi ba la yamassanna allazina kafaru minhum adhabun alim lalle azaba mai radadi zai shafe su akan kafircin da suka yi wanda suka kafirta cikin su wanda su duka ne sai Allah ya ce mi aya ta gaba afala ya tubuna ila allah shi yanzu ba za su tuba ga Allah ba wa yastaghfiru da usulimi gafara ya ce ya wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne Allah mai rahama ne Allah dadi yake ji idan mutun ya tuba don shi annabi sa sai ya ce muna lallahu afrahu bi taubati abdihi Allah shi yafi farin ciki da tuban bawa nai daga bawan da mutumin da ya tafi cikin daji yana da abin hawa nai da duk guzuri nai yana bisa ya kwanta karkashin bishiya yayi bacci wannan abin hawan nashi ya kere da abinci nai ya tashi yan nema bai gani ba ya yanke tsammani yana kwanci kawai sai ga ta ta dawo saboda me ya yanke tsammani baya iya tafiya da kafa zuwa ya san baya iya tafiya da kafa inda zai kai yunwa bata kashe shi ba abinci ne nan tare da wani sai ya ce Allah ni ne ba in kai ne bawa na ni ne ubangijinka sai annabi ya ce akhta'a min shiddatil farah saboda tsananin farin ciki har yayi kuskure sai annabi sai ya ce Allah ya yi farin ciki da tuban bawa bisa ga wannan farin ciki da yayi har yayi wannan kuskure don haka kafiran makka Allah ke magana da su yake ce la'allahu yarji'una ko da za su dawo don shi Allah yana da alwa'du yana da alwa'idu alwa'du shine ce in kai zan baka aljanna zan sa ka aljanna zan yi ma kaza shi alwa'du Allah yana cika shi amma alwa'idu Allah yakan dage yakan dage kafa ci in kai zan kone ka in kai kuma sai Allah ya dage kafa saboda me saboda cewa wa rahmati wasi'at kullu shay'in rahmata ta yalwaci komai sannan me annabi sallallahu alaihi wasallam yace ga cikin hadisul qudusi Allah yace wa rahmati sabaqat ghadabi rahmata ta riga yi fushina don haka
ko da yaushe idan Allah na wa kafirai haka ina ga musulmi wanda yake da sabo ko da yaushe la allahum yarjiuna domin yesu dawo haka ya Allah mun dawo ya Allah muna tuba ya Allah mun dai muka sallai hukkan da muke yi yini da dare ya Allah ka ce ayi munki ya Allah ka ce a bari ya Allah mun aikata ya Allah ka yafe muna ya Allah mun dawo ya Allah mun tuba ya Allah ka yafe muna shine wala nuziqannahum min al'adhabil adna lalle zamu dantana musu azaba ta nan kusa ta yakin badar dunal azabil akbar kahin babba azaba ta wutar jahannama ya tashin kiyama la'allahum yarji'un ko da dai za su dawo kuma haka akai da yawan su ka dawo sai Allah ya ce man azlam wa man kana lam min salatu wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbihi amma wakai zalunci wanda aka ta tunatar da shi ayoyin ubangiji ne thumma araba anna sana ya kaura kai daga gare su ya kamar bai jiya ba kullun wa'azi aka yaki ya wa'azu idan ka ji ana wa'azi baka wa'azu ba to akwai matsala kakka ji don mai wa'azin ne don mai wa'azi wane ne inda wane ya fadi to yanzu ya kuma ga wane kake saurare ba abinda aka fadi ba haka kamata yayi aya Allah da aka fadi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka fadi su karya maka jiki akwai wanda baya igahi mutun ilimi wanda ya haya ilimi yayi wa'azi baya shiga tai sai ga cewa wannan na fishe ilimi wannan bai iya nahawu ba wannan bai iya wata ina wajen muni wani na wa'azi sai kuskure na wani ya kyalkace da dariya taba ne ci kaje da yace nti ni wala wa'azi ne shiga ta kai ba ma tsaya in ji abin da yake faɗi na abin nan ba saboda shi yana da dalibi ilmi ne mai karfi mai nahawu mai degree arabic mai kaza da kaza don haka yana gaya dariya wani duk Allah ji yadda irin abin da yake so yi kuma Allah ya sa mini son wa'azin wannan mutumin eh wa'azi yakan shiga jikina so duk irin wayannan mutanen ko wajen zanin suna wajen daure aure wajen daure aure musamman da shi da nake zuwa idan ana wa'azin daure aure ba kamin shiga jiki na yake ba saboda kuma mutanen da ke yi na tabbata ba su da wani ilimi sai kaji mutum yana yi da kaza kaza amma dai abin da suke faɗi na gaskiya sai ya shiga jiki na sosai irin wa'azin daurin aure da wa'azin ya shira cikin abin da yake dadewa ban mantawa ma da ke inje wajen daurin aure ayi wa'azi ya kasance na manta irin wannan wa'azi kazan kana sauraron wa'azi ba sai daga mallami ba sai daga wanda ya fika ilimi ba sai kaji ana ta ruwan ayoyi ba ko sai kaji ana ta irabi da kaza a'a ya kasance magana Allah ce ake fadi eh don haka ta shige ni an tunatar da ni na tunatu Imam Ahmad wani mawaki yazo inda shike ana cewa praise rat ne yazo inda shike sai ya ce a kai ne babban mawakin nan imini waka injiya ya saba waka ta zambo ya saba waka ta yan mata waka ta gazal da sauransu amma yanzu zo inda Imam Ahmad sai ya ce idza ma khalauta ad-dahr yawman fala taqul khalautu walakin qul alayya raqibu inna Allah la yaghfalu sa'atan wa ma la yakhfa 'ala an-nasi anhu yajibu sai ya ce idza ma khalauta ad-dahr yawman fala taqul idan ka samu kanka kai kadai wani waje kakka ce khalauf kakka ce ni ai nake walakin qul alayya raqibu sai kakka ce ar-raqibu mai tsananin gani mai tsananin sanin abinda ake ciki yana nan tare da ni inna Allah la yaghfalu sa'atan Allah baya rafkonuwa koda kyafta wajira wa ma la yakhfa 'anil nasi anhu yajibu kuma duk abinda ke boyuwa ga mutane baya boyuwa ga Allah sai Imam Ahmad ya tashi shi ga daki yana maimaita so yana kuka wannan mawaki ne shashasha ne wanda babu kaza kaza ne kawai ya zo makaranta ne inda mala a kai ne ma to yi min waka amma abinda aka fadi ya shiga Imam Ahmad yana kuka yana ta maimaita wayannan abubuwa don haka kakka kula da nahawu ne kakka kula da balaga ce kakka kula da ilmi ne na hadisi kakka kula da makharijul huruf ne kakka kula da ilmi ne na kaza ka kula da abin nan da yake fadi sako ne daga ubangijin talakai wa'anda basu yi imani ba da yawa fa basu yi imani ba da nan dibin wanda ya fadi bai kai ya fada musu ba anu'minu li basharain mithlina wa qawmuhuma lana abiduna abinda ya hana fir'auna ya imani kenan duba ga wanda za a kawo ba sai annabi Musa da Haruna wa'anda banu Isra'ila ne banu Isra'ila suke mura wanki da shara da komai irin wannan abubuwan shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam la da aiko shi alaqa rajulun min alqaryataini awaib daga ɗaya daga cikin alƙaryoyi manya don me za a aiko musu to irin wa'annan abubuwan kakka samu kanka ciki shine Allah ya ce wa man azlamu mimman dhukira bi ayati rabbihi wa yafi kowa zalunci akan wanda ya aka yi ma wa'azi ake tunatar suwa da ayoyin ubangiji ne
ثم أعرض عنها sanin ya kauda kai ne daga wayannan ayoyin an gaya mai an fassara mai an yi waye yayi biris kamar bai ji ba sai Allah ce inna minal mujrimina muntaqimuna mu masu ramuwa ne ga mujrimai yadda kai yi haka kai ma zaka zo ranar alkiyama Allah ya kauda kai daga gare ka Allah ya fita batunka su ce ud'ulana rabbaka yukhaffif anna yawman minal azabi ka ce ma ubangijinka a sassauta mu ne yini daya na azaba su ce wa qalu ya maliku liyaqdi alaina rabbuka su ce ya kai maliku mala'ikin mutu kenan ko ya kai maliku liyaqdi alaina rabbuka a ce mu mutu ubangijin ka ce mai mu mutu mana mu mutu mu huta sai ai shekara dubu bai saurare su ba sai bayan shekara dubu sai juya ce musu innakum makithuna ciki za ku tabbata kaga ya kaskaski kenan an samu su ma sai ai shekara dubu sana ce musu innakum makithuna wannan shekara dubu na azaba ne kana ta jira kana suna ta jira me za a dawo musu da shi na sako sana ya ce musu haka saboda haka sai Allah ya ce duk wanda ke kauda kai to mu ma inna minal mujrimina muntaqimuna mu game da al mujrimai muntaqimuna masu ramuwa ne za mu raba musu don shi malamai suke cewa al muntaqim bai tabbata cikin sunayen Allah ba domin ya zo da kaidi ne yana zuwa da kaidi ne cikin Qur'ani Allah minal mujrimina yake muntaqim ba muntaqim yake mutlaqan ba kamar yake ar-rahmanu mutlaqan wa rahmati wasi'at kull shay'in amma intiqamuhu yana kasancewa ne minal mujrimina don haka Allah yana intiqamu mine yana kamuwa ne ta ramuwa yana damka ne ga waɗanda suke mujrimai don haka bai inganta a matsayin suna ba mutlaqan kamar yadda ar-rahmanu ya tabbata kamar yadda ar-rahimu ya tabbata kamar yadda al-maliku ya tabbata kamar yadda al-quddusu ya tabbata kamar yadda as-salamu ya tabbata kamar yadda al-muhaiminu ya tabbata kamar yadda sauran sunayen Allah suka tabbata al-muntaqimu bai tabbata hakan ba mutlaqan cikin Qur'ani bai tabbata ba haka cikin hadisi hadisi ɗaya da yazo da shi shine na wannan wallahi al-asmaul husna hadisin Abu Hurairah wanda yake bai inganta ba don haka yafi kada a kira Allah da al-muntaqim amma yana cewa minal mujrimina muntaqim Allah muntaqim ne daga mujrimai inna minal mujrimina muntaqimuna Allah tabaraka wa ta'ala ya yafe muna kun ga Allah bai ce zai intiqami ga mu'minai ba don ko su inda zai kama su da su ma sun shiga uku law ya'khidullahu an-nasa bima kasabu la'ajjala lahumul adhab amma ya yafe ba ya kamawa haka muna roƙon Allah ya ta yafe muna Allah ya sa mu yi daidai abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladashi kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mai shafe cikin littafin mu an nuna min lokaci yayi insha Allah gobe za mu rufe tafsiri insha Allah gobe za mu kai ƙarshen wannan sura insha Allah sai mu rufe gaba daya na wannan shekara insha Allah faɗa musu da kanka mallam Hassan na gaji mallam Hassan ya ce zagaya mallam Hassan saboda marayu ta ƙarshe ce gobe ba za a zagaya ba gobe ba za a zagaya ba ta ƙarshe ce na'am ba kuma neman taimako daga yau talata ko yau za mu rufewa saboda haka ko masu turuwa ga account ka wanda ya kuma turu komai don haka daga yau ka wanda ya turu komai an yi ga an gama insha Allah saboda kakku kuma faɗi account kakku kuma sa account gobe za mu zo mu faɗi abubuwan da aka samu kun yi ƙoƙari ƙwarai fa sosai fa kun fa yi ƙoƙari fa ƙwarai sosai fa gobe za mu zo mu ji masu cewa kai tafsiri ka ai cikin azumi da dubu ɗari uku da ake biyan gidan rediyo yunwa aka ji to ga yanin tayi sanadiyya an samu kuɗi da yawa ga marayu in ba haka kai ba za a samu ba ba su da hangin nesa na a yau za a rufe ka mun gaji mun koshi da ai ba na wuri ko na jama'a ne to shikenan mun bari gobe za a rufe account dai amma dai kuka kusa saboda yana kaiwa kwana ne mun ce Allah ya kawo kuma mu ne a sallaci mu musaba da ta asha a tahaji sai wata rana muka yi ta asara saboda lokaci ya kure ma washe gare sai muka rama sauran kodin da mun je ba muka yi ta a goma sha bakwai me ne ya rubuta sallar mu abin da muka yi ya dace da sunna kun yi daidai amma rankawa in ba a cika ba bai dace da sunna ba abin da ya dace da sunna shine annabi sallallahu alaihi wasallam idan bai yi qiyamul layli bai kan ranka ta da rana amma ba in yayi wasu rakaoi ya ranka wasu rakaoi ba a qiyamul layli ba kullun yake sha aya ba akwai lokacin da yayi abin da bai kai hakan ba kuma ba a samu ya ranka ba da safe
in ba kai ba gaba dai kana ranka amma in ka samu yin wani abu ba za ka ranka ba wallahi ta'ala alam yo ba ku fadi wanda suka bada taimako ko su daga baya ba ka wai suka bada taimako ba ku akari ina suke wannan ce assalamu alaikum mallam don Allah ina tambaya da nake hukuncin kunce na sallah da kuma ranar idi ranar idi rana ce wadda take tana da girma kwarai da gaske musulmi suna da idi guda biyu hadisi ya tabbata cikin sahih muslim daga anas bin malik allah ya kara mishi yadda cewa wata ran ya dawo anas yace mai daga annabi yace daga ina kake yace ma dawo a wasu ranaku ne akwai hadisin jabir shi ma haka muke idi ne gare mu lokacin jahiliya muke fita muke wasa sai annabi sai ya ce Allah ya juya muku da wasu idi guda biyu idul fitr da idul adha haka wayannan sune idin mu ahlul islam yace idin mu ne mu mutane musulmi me ake so la dubban idi suna farawa daga an ce an ga wata idan akai azumi 29 ana cewa an ga wata za a fara kabbarori idan kuma 30 akai ana shan ruwa na ranar 30 Allah ya ce walitukmilu al-iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun domin ku cika idda azumi in 29 ne an ce an ga wata in 30 ne rana ta fadi bayan tukmilu al-iddata kun cika idda walitukabbirullaha ala ma hadakum sai ku dinga kabbara kuna gode ma Allah ga abin da ya shirya ku za kabbarori ba ran idi ake fara ba da an ce an ga wata za a fara Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahi alhamd ana farawa ne daga ran daren sallah kuma ba za a barin yi ba na wannan sallar Idul Fitr sai liman ya fara Allahu akbar ta sallah da ya gama wayannan guda uku sun kare kabbarori sun kare don ka sabani ita sallar Idul Adha da ana yi ne har wasu kwanaki bayan sallar ita kuma wannan ana yi ne har zuwa ayi kabbara idi ta farko bayan haka cikin abin da ya kamata ka sani na dubban idi ranar idi ana so ayi wanka ya inganta daga Abdullahi bin Umar daga wasu sahabbai kamar Sa'ib bin Yazid cewa suna yin wanka ranar Idi don haka suna ce wanda ta zo daga waɗannan sahabbai din ana so a yi wanka ran Idi in mutum ya samu sa tufafi mafi kyawo yana da kyawo domin annabi sallallahu alaihi wasallam sayyidina Umar ya so mai riga ya kawo mai yace domin ka sa ta ranar Idi kuma in kai baki ka tarbe su in an kama hanyar zuwa Idi ana so a fita zuwa Idi kowa da kowa gida hatta mata masu haila sai annabi ya ce falya atadilil huyyabul musalla mata masu haila in an je su nisanci bagiren da ake sallah inda ake sallah sai su nisance shi wannan ɗaya daga cikin dalilan da wasu malamai suka kafa cewa mata mace mai haila ba ta zama masallaci don ko musalla dan dai ana sallar Idi wurin annabi ya ce mata masu haila su nisanci wurin amma sai ya ce falya shadnal khaira su halacci alkhairi wannan haduwar ta musulmi alheri ce wa da'watul muslimin da kuma addu'an musulmi domin musulmi za suna ta addu'a wannan yinin kuma ana fata Allah tabaraka wa ta'ala ya karba cikin abin da ya kamata in ka tafi idi ta wata hanya ka dawo wata hanya daban cikin abin da ya kamata domin me domin ka ga wasu miskinai daban ka ba su sadaka domin ka ga wasu jama'a daban domin wannan sheda wannan hanya ta yi maka sheda wata hanya dawowa kuma ta yi maka sheda abinda ake so shine zakatul fitr jiya mallam usman wa makku yayi magana game da zakatul fitr da dogon bayani wanda yake cikakke wadatacce don haka mutum ya tabbata ya bada zakatul fitr kafin a fita idi kuma kai yau wajaba ka wa kanka kana balagagge ba ka jira babanka yayi maka ba in ma kana iya taimaka ma babanka ka yi mai to ya kamata ka taimaka ma babanka ka yi mai amma dai kakka tsaya jira ka balaga ka ce sai babanka ya fitar maka da zakatul fitr ran idi in an gama sallar idi an sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da zo cikin Musa Imam Ahmad sun kasance suna dibin junansu suna ce mu junansu taqabbalallahu minna wa minkum da aka ce wa mutane taqabbalallahu minna wa minkum taqabbalallahu minna wa minkum da barka da sallah da ake yana da asali da aka sai awa juna barka a taya juna murna ayi wasa ranar idi ce wasu mutane babbaku sun kasance suna wasa da takubba cikin masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam ran idi annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bari na Aisha tana kallon su kuma saboda me saboda ran idi ne
kuma ya mun san muganniyat guda biyu da suka zo suna waka ya inda annabi sallallahu alaihi wasallam hayyace mawaka baqin ce amma ya bari suna yi domin ra'idi baka ra'idi ana bari ayi wasanni amma wasanni da ba na haramun ba ma za a ji a kunna kede kede ba wannan a ra'idi da ran da ba ra'idi ba baya halatta wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi li yubilla an sabilillahi banda kede kede banda cakudan maza da mata da sunan buki idi banda shaye shayen abin da bai dace ba banda tukin da bai dace ba wannan dukkanin su ba daidai bane amma abubuwa nan murna na wasa da dabbobi na wasa da dawaki na tserar dawaki na wasu abubuwa da suke kawo nishadi na wasu wasanni wannan yini ne wanda an kebance shi domin ayi irin wayannan domin ayi irin wayannan wasanni yini ne da musamman aka hana ayi azumi domin a ci abinci cikin yin azumi cikin haramun ne in mutun zai fita idi ana son ya fara kare azumi ne domin ya nuna ma Allah don ka dai nake azumi jiya kai kace yin azumi nake yi yau kuma da kace kai azumi kuma na kare azumi don haka wadannan abubuwa ya kamata mu kiyaye da su kadan cikin hukunce-hukuncen da za su aicino mi yanzu kenan na idi Allah ya kai mu lafiya ya sa mu yi lafiya kuma ya kafa mana ibadodin mu wata mata ta kawo naira 2000 da cilmin atamfa tana neman addu'a cilmin atamfa guda biyu tana neman addu'a ga mahaifiyarta da kuma ƴaƴanta Allah ta Allah bishe su Allah ya shiryar da su ya shiryar da mu gaba daya Allah ya ji kan mahaifiyarta da namu gaba daya wanda suka turo sakon kudin su akwai Abdulsalam ya yabo da naira 500 akwai Sa'adatu Shehu ta yabo da naira 400 akwai Nadir Miskuwa naira 500 akwai Umar Mene dan naira 500 akwai na Aisha 2000 Aisha Tubaru Muhammad naira 2000 Isma'ila Malami naira 2000 Fatima Musa naira 2000 Ibrahim Suleiman naira 900 Ahmad Bello naira 100 Hawwa Muhammad naira 2000 Muhammad Abdul Hakim naira 500 Sa'idu Labo naira 2000 Aisha Salisu Churuma naira 1000 sai Umar Kabir naira 1000 Aliyu Haka Aliyu Hafsat naira 500 Maimuna Zakari naira 1000 Mariya Tuku naira 1000 Nafisa Muhammad naira 1000 Naila Adam naira 1000 Shamsiya Hanafi naira 500 Aisha Abubakar mai kaka naira 1000 Hafsat Yarima Idris naira 500 Ammar Ali Abubakar naira 1000 Abubakar Sulaiman Muhammad naira 200 Zara Abubakar naira 200 sai Sheikh Ibrahim naira 200 wannan sune suka tura sabon su insha Allah akwai wani da ni gani mai 100 wanda yake shi ba a turo min ta na gani a cikin account te ba a turo ta akwai wani mai 30 okay sunan company ne As-Siddiqul Akbar General Merchandise naga 30 ba shi bane ba haka bane wannan ba shi bane kuma eh daga baya ne wannan ba shi bane ba asba accounting bane ba shi bane wani akan ni mai transfer 30 da dinki dai ga wani account dai nake diba da ba shi eh bismillah Allah ya saka wa mallam ka kai tambaya ta kace yara ne ɗan mata biyu Hasana tafi Husaina girma sannan ita Hasana alamomin gaba daga sun bayyana jikinta wanda ba ko daya jikin Husaina sannan ita Hasana tana da lafiya Husaina tana da asma to yanzu Hasana ta fara al'ada Husaina ta fara shekaru su 12 cikin ta 13 shin mallam dole ne sai Husaina ta jimi duka tunda yar uwar haihuwarta ta fara al'ada a wannan hukunci ne dake shafuwan mutane ɗaiɗaikun su ko an haife ku tare da mutum idan shi ya balaga kai baka balaga ba
babu hukunci bai hawanka. Abin da yake hawanku tare shine haihuwarku da aka yi tare. Ko mutuwa ba dole tare za ku mutuwa ba. In guda ya mutu guda bai cewa a sa shi tunda Hassan ya mutu mutabi tare. Don haka Hassan yana iya balaga, Hussein bai balaga ba, Hassana ta balaga, Hussein bata balaga ba. Haka an yi hukunci ɗayan ku yayi laifi ana iya kama shi ba a kama ɗayan ba. In ɗayan ku yayi sako shi adda sako ne wanda ya aiki lada shi adda aiki lada ne. Don haka hukuncin wani bai hawo wani cikin ku. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ni ne matata ta haihu yau Litinin. Shin ranar Litinin ne ranar suna ko ranar Lahadi? Tayyib, akwai sabanin malamai amma abin da yafi inganta ana kidan ya kwana bakwai ne, don haka in a yini ne yini bakwai ta haihu, don haka ga alama ran Lahadi shi zai kamawa yini na bakwai. Yawa wa yu'aqqa anhu yawma sabi'ihi wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menene hukuncin yawo da tasbi da jan sa ana karatu ko ana hirar jama'a da kuma yin tasbihi da shi? Jan tasbi da yin tasbihi da shi wannan bai da iskali akan kaulin mafi yawan malamai. Wannan shine fahimtar Ibn Taymiyyah, shine fahimtar Ibn al-Qayyim, shine fahimtar Sheikh Muhammad Salih al-Uthaymeen, shine fahimtar Ibn Baz, shine fahimtar Sheikh Dan Fodio. A riƙe tasbihi ana ja ne bai da matsala, abinda adda matsala a rata ya shiga hannu ko a rata ya shiga wuya, kamar yadda suke cewa ko Sheikh Dan Fodio yace aikin jahilai ne, rata ya shiga wuya ko rata ya shiga hannu, ko kuma nuna ma mutane kana tasbihi bayan baka yi sai ya kasance cewa kana hira da mutane, kana kirgawa, kana hira da mutane a ce ga ahlullahi. Allah ya ce wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna so a gode maka da abinda bai kake ba. Don haka bai wannan shine bai da kyau, amma ja ne bai da laifi yi da hannu tasbihi yafi ja ne lada. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ce assalamu alaikum, Allah ya kara mana lafiya. Malami, ne ne hukuncin wanda ya kare hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sunnar sa? Wanda ya karyata hadisin manzo Allah ya tabbata inda shike hadisi ne ingantacce, kuma wanda ya karyata Qur'ani ne ya tabbata inda shike hadisi ne ingantacce. Amma wannan da kuke musu da shi kan rubuto ba da shi nake ba, saboda zai yi da kai da shi rashin fahimta ne tassa, ba mai da hadisin yayi ba, fahimta ta ya fadi da ban ka fahimta ka rubuto ka sa in kafirta shi, ba da shi nake ba gaskiya. Amma dai wanda zai ce ya annabi ya bayyana da shi ba, bai jira abin da aka aika shi ba, wannan shine wancan hukunci yake hawa gare shi. Baka tsakanin ku da wancan ku sassauta ku fahimci juna. Hadisin nan da yace ba haka yake nufi ba, wani hadisi da yake nufi ku fahimci juna. Wallahu ta'ala a'lam. Da kuma da aka samu wanda aka daga yanzu naira 70,000 da naira 60,000. Masha Allah, Allah ya saka muku da ku. Wannan yace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Don Allah malam, menene hukuncin wanda ya shekaru da dama yana satar kayan mutane daga baya sai Allah ya shigar da shi, kuma waɗanda ya satar makaya bai san iyakarsu ba, har wasu sun rasu, wasu kuma ya manta su, wasu kuma ba zai iya gaya musu ba, kuma ba ya da abin biyansu. Allah ya sa ba kansila ya yi sata ba, ka san kansila ya yi sata wadda ya sata bukuri, Allah ɗaya sai a kansu mutanen ward yi da gaba ɗaya da marar lafiya, ba in ciya mun yi daɗa ba ya yi sama sama daɗa. Inda ya saci kuɗi dubu da ɗaya iri ne wanda kila kansila, kansila shi ka irin wanda inda ya yi irin wanda Allah ya shigar da mu. Wannan ya yi ta tuba ga Allah, ya yi ta istighfari, waɗanda suke da raye cikinsu ya mai san musu abin da yake, ya mai san musu, ya nemi yafiyarsu. Wanda suka wuce kuma ya yawaita ayyukan ƙwarai, ya je lahira su zaɓi ba a ba su, kuma zai in Allah ya ga ayyuka ne na ƙwarai, Allah ya kwaɗeta musu wani abu da zai yafe musu idan suka yadda suka. Idan suka yafe mai sai Allah ya ba su wani abu, haka ya ci gaba da bauta ma Allah, ya ci gaba da ayyukan nafila, ya ci gaba da sadaka, ya ci gaba da kyautata ma jama'a, ya je munana musu baya. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Wannan yace assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya kara ma dukkan ilimi mai yawa da amfani. Mace ta fita ranar aikinta, sai mijinta ya riga ta dawo, kuma ya yi saduwar aure da kishiyarta. Malam, me hukuncin wannan? Ya yi daidai tun da ya tabbata dawowa. Eh, sai tafiya cince ko? Okay, fita ta yi, okay, ta yi tafiya.
bai kyauta ba ba doka kwanan wata a ba kwanan wata jini kace ta yi tabiya bata dawo ba ba doka kwanan wata a ba wata annabi sai ya kasance yana bin ɗakin mata ne amma yana kusantar su amma ba ya jima'i da su amma kullun sai ya shiga ɗakin kowace in ya kawo ɗakin wanda yake sai ya zama nayi a nan ɗakin ta amma jima'i ba ya halarta ya jima'i da wata wanda ba kwanan ta ba in dai ba tafiya ta yi ba jini kuma ka kanta tafiya ta yi fita ta yi kace ko na okay fita ah rana aiki ah bai halarta ba bai halarta ba amma ba mai yawa ba sosai ba eh ta samu haramun ne amma dai ba irin yayin zina ba bai yayin zina ba eh hasad eh to bas kyauta ba a gaya musu cewa sun yi rashin adalci tambaya ta biyu ina mai karanta gaisuwa da Dr. Jabir Salim Yahuna Allah ya ƙara maka lafiya da san kwana kuma ina neman Allah tabaraka wataala ya biya muka ya biya muna bukatocin mu na alkhairi ya yaye maka yaye muna duk damuwar da muke da ita mallan ya halatta mutum ya yi sallar tarawihi kuma ya sallar tahajjud rana daya in halatta ya halatta inda jumu'ul ulama amma dai abinda muke ba mutane shawara shine su tsaya daya domin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin azumi ko wajen sha sallar dare bai wuce raka'a 11 ba wanda ya tsaya raka'a 11 ya samu ladan kiyamul layli kuma ya samu ladan koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam amma kauli mafi inganci shine wanda ya fiye da haka ma ana yin fiye da haka man ibn samiyya na cewa man wanna annal salatil layli haddun faqad ahta duk wanda ya tsammani sallar dare tana da haddi yayi kuskure sannan kuma hadisan cewa lokacin Umar an tara mutane sun yi sallar raka'a 20 sabanin malamai ne wajen inganta su akwai da suka inganta su wanda ke ganin da'ifancin su sune suke ganin cewa ba su inganta ba kuma ko da su inganta ba a hada su da abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amma dai su wayannan afar da inganta shi da inganta su da rashin inganta su matsala ce ta ijtihadi wallahu ta'ala ala malam wannan kace menene hukuncin mutan da ta zubar da ciki dan wata biyu saboda matsalar tafiya aikin haji ba a zubda ciki dan wata biyu saboda matsalar tafiya aikin haji matsalar tafiya ba ta kai a zubda ciki ba ciki ba a zubda ciki babu kyawo sai akwai lalura wanda take sa a zubda shi amma zuwa aikin haji bai zan uzuri ba wanda zai saki zubda ciki don haka wayannan ba su yi ba kada su yi wallahu ta'ala malam ko mutum ya haila ta samu ta shiga masallaci babu wani uzuri mun karanta yanzu cikin magana idi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falli atazalil qiyabul musalla ya an je ranar idi masu haila su nisanci inda ake sallah wani na daga cikin dalili mafi karfi da malamai suka kafa cewa to wajen da ake sallar idi musalla ne amma saboda dai za a yi sallah cikin raka'a biyu annabi ya ce ma ci mai haila ta nisanci wurin ina ga masallaci inda ake zama dindindin sannan Allah ya ce wala junuban illa abiri sabilin hatta tattasilu shi ma mai janaba in ba mai wucewa ne ya wuce ba to kada yayi ya zauna masallaci sai mai wucewa ne hanya har sai yayi wanka don haka in babu wani uzuri to abinda nake ba ta shawara kada ta shiga annabi sai yana itikafi na Aisha tana haila sai dai ya fidda kai ne ta taje mai kai wajen masallaci duk da lalle ne masu karfi ba cewa in babu uzuri bai kamata a ce ta shigo ba wallahu ta'ala wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum